ba ma zama wurin nan ba wace ka zauna ka shi ka hukun ka shi ba san da waje kai ba ma na zama a kujerar nan ba Good morning, how are you? Fine, thank you, sir. Sit down. Okay. So, class, today we are going to discuss about human rights. Yeah? Yes. So, who can tell me the meaning of human rights in this class? So, who can tell me the meaning of human rights in this class? Who can tell me the meaning of human rights in this class? Who can tell me the Sir, after my friend, stand up and tell me the meaning of human rights. Human rights are those basic rights which all citizens or individuals have to have or do as individuals in the society. Good. Now, hey, Muhammad. Where are you sleeping inside my class? Come out. I'm asking you, where are you sleeping in my class? Sorry, sir. Come here. Hey, my friend, you are not serious. Get out of my class. Sorry, sir. I said get out. Can Get out! Babu shakka yau idanuwa na sun yi gamdakatar da abubuwan da kunne na suka daɗe suna jin labari. Babu shakka wannan ita ce halitta mafi kyau da ƙanshi. Hakika sanki da ƙaunarki ba ƙaramar tasiri suka yi ba a cikin zuciyata. A taƙaice ke so ce da kansa. Idan mutum yana kallon ki zai iya manta waye shi. Kina da kyau wanda zai iya sawa a sadaukar da rayuwa ma baki ɗaya a kanki. Gaskiya yau na kamu da soyayya. lallai dan soyayya to ina ta bala neman ka a cikin makarantar nan a shekara nan tana ta faranta maka ne kuma ka bin da shan wahala ko a'a abokina kabba ka ce fa na baka kana ta shan wahala kai kanka ka sani duk inda aka ce kana neman nono direct daga ya kamata ka ba bane ba malau ka ji amsa ta ko da kyau masoyan asali soyayya ku tana burge ni sosai domin ku kun fahimci junanku sosai ra'ayinku ya zo daya ka ce soyayya tana burge ka ita ya kamata ka ce tana burge ka saboda ita tana burge ka kuma ina da yanzu batun da gaskiya ne abokina domin kuwa tun bayan da na kamu da soyayyar Fatima na san so wata halitta ne da ubangiji ya halitta kuma ba ta karfin juyawa da kuma sarrafa zuciyoyin dukkan halittarsu wanda babu wanda ya mallaki wannan karfin sai su
Gaskiya ne Fatima ka ta yi sosai, amma matsalarta ba ta son shiga cikin mutane. Wato ni abin da kawai ke Allah ita kenan. Kai, to ai kai ka gode wa Allah da baka sami irin su o'o ba masu zuwa su siyo rigima da hannun su zo su jamu. To da ka samu mai siyar rigimar ba sai ka canja ka samu wacce ba ta siyar rigimar ba. Kina magana wai ni za kai? To wallahi ai ni matsala da aka samu kawai kin riga kin cinye min ruwa ta gaba daya. Au. Dama ka ce kai na cinye ai. Kun ga dan Allah ya isa. Ku zo mu je ku raka ni ma an nemi san idaniya ta ko? Malam yare na hukunta yi wannan. Daure shi kawai. Kai anya ba wacce take na goma Kai wallahi ce kai. Zo mu ta. Amina Saraki, me yasa kyau? Ba dai shaye-shaye kuke ba. Malama ƙarya suke, ƙarya take malama. Ƙarya take ba shaye-shaye muke ba. Beyond middle class.